Okay, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka tsaya a bidiyon mu na farko cewar idan mun tara coins, muna da coins, za mu nuna muku ya za ku dora bidiyo, ma'ana ku dora biya public na ku dora. So kada dai ku manta kuna AK1 hand engineer ne Arewa Computer. Duba da zaka da wanda zai sabon shigowa wannan channel tamu, to Allah ya kokari mana subscribing, sannan idan bidiyo ya burge shi ku mana sharing, sannan ku dade mana like saboda shi zai kara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku bidiyo. So tari da yawa mukan iya kawo muku abubuwa da yawa a YouTube ko kuma a kwasa-kwasai bangaren wasu abubuwa, musamman wannan kwanakin ma da muke kawo muku abubuwa wanda suka shafi bangaren online ko kuma da zaka kai wasu abubuwa haka. So insha Allah dai a cikin wannan bidiyon zan koya maka yadda zaka kai coupling din channel ɗinka. Bayan ka coupling din channel din naka, so idan ka kafa wannan link na channel din da kake so kai promoting din bidiyo, ka gaba kana ta bidiyo mai kyau kuma baka samun viewers. So zan koya maka yadda zaka yi coupling ɗinka. In coupling din bidiyon ka, insha Allah zaka sharing din sa, kai sharing din sa ka je ka zuba a can. Bayan ka tara coins, ma'ana ka kalli bidiyon mutane, to mutane su ma dole za su kalla naka different country, kasa za su kalla. So a lokacin da ka riga da kai tara coins, misali kamar yadda nake nuna maka kamar haka, wannan shine abu namu. Bari mu sake play din wannan bidiyon ya kare. Idan wannan bidiyon ya kare, zamu je mu coupling din channel din mu. Muna so mu je mu coupling din channel din, bayan mun kofa sai mu zo mu dora shi a nan gurin mu ga yadda zamu mu samu a Vewas. Misali ka gani wannan channel din da yake abin da yake koyarwa wajen bangaren Ayoutube Yadda ne, kamfani ne wannan. So in ka lura a daidai nan gurin ba ga mita a gaba na tafiya, sannan yana karuwa kuma nan gurin zai kawo maka coins ɗinka zai karu a dan sama. To kowane channel yana kawo nashi bidiyon. Wannan haga daga Arab ne, Arab bangaren Laraba ne, different country, kowa yana nan yana kawo nashi. So okay, sauran 5 4. So wannan na kariya, to shikenan. So kaga yanzu coins din mu ya riga da ya karu. To abin da zamu yi a nan gurin ba, so wannan bangaren wani yana koyar da yadda ake ana aiki a ma'ana bangaren how to mining, how to get bitcoins da sauransu. To abin da zamu yi a nan gurin ma, mun riga da muna da coins. Bari mu maka wata mako gani. Wannan shine coins din da muke da shi. Kalli daidai gurin zan maka wata maka sosai ka gani. Zan yi maka wata maka gani. Wannan shine coins da muke da shi 488 4,882. muna da coins kwaya 482. To abin da zamu yi a nan gurin, bari mu karasa shi ya kai 1000 tukunna. Bari mu force din bidiyo ya kai kwaya 1000. Idan bidiyo ya kai kwaya 1000 sai mu zo mu promoting da shi. Okay, idan muna so ya kai kwaya 1000. When it comes to analyzing stocks, most people think that it is pretty much easy. But in our beginner tutorial, we want to present and definitely tell you if the market starts to act bullish or bearish. Idan ka lura da kyau a nan gurin ba, wannan yana koya mutane yadda ake ana mining in bitcoins ne. Ma'ana kin ga kaga kenan channel din nashi babban channel ne, amma duk da channel din shi babban channel ne, yana koyar da abubuwa da kyau. Kaga ai bata hana shi ya zo ya bada kuɗi. Ka san abun ba, na ɓoye muku abun ne, ba zan nuna muku da zaku. Ma'ana misali ba, idan ba mu so ba mu da kuɗi, ma'ana ba mu da zami, ma'ana mu biya kuɗi, ma'ana ba za mu iya mu ɓata lokacin mu zo muna ta kallon bidiyo mu tara coin ba. Za ka sa card naka ka siyi coins. Ya ake ana siyan coins? Bar wannan bidiyon ya ƙare. Idan wannan bidiyon ya ƙare, insha Allah zan je nuna muku da za ku siya coins. Kaga yana koyar da ake ana mining in bitcoins, yadda zaka ka kasuwanci marketing a duniya na bitcoins. So shi yake koyawa a channel ɗinsa. Shi ma sai ya kawo link ɗin nasa. To misali ka gani yanzu ga cewa muna da 400 and wani abu. So abu da zamu yi a nan gurin, ina da wani abu a nan gurin ba, ina so ina muku na abin da ba ku sani a nan ba. A daidai nan gurin zan muku wata maka, bari mu muku wata maka gani. A daidai gurin da aka rubuta oza ɗin nan gurin nake rubuta oza ɗin nan, bari ku gani. Muna taɓa shi kamar haka. To idan ba za ka iya mining in bitcoin ba, ga gunda aka ce buy, za ka zo ka siya. In ka taɓa inda aka rubuta buy, bari da muku buy haka.
daidai nan wurin misali in ka zo ka taba nan gurin ka ce kai baka da lokacin da zaka tsaya kana mining ma'ana ka hada coin naka ka sa, so sai ka zo gurin daidai gurin da aka ce maka buy din nan sai ka taba sai ka siya. Na taba buy, to a daidai nan gurin ba akwai na zaka samu get 10,000 coins, ka gan shi daidai nan gurin get 10,000 coins a naira nawa, a 1,800 za ka same shi, a naira 1,180 ne ma za ka same shi. Abinda zai kawo maka kenan, abinda za ka biya su kenan. Kaga kenan wannan coin da kake hada ashe za ka iya kama sai da shi kenan. Kaga kenan za ka iya buy, za ka iya neman kuɗi da shi. Ma'ana na san kana da YouTube channel, bayan kana da YouTube channel kuma ban san kana da son viewers, sai in zo in tara wannan bitcoin, ma'ana in tara wannan coins. In kana da bukata sai maka, sannan kuma 180 shi ne na ce maka 1,800 1,800 za su sai maka da shi. To dai iya aka da adadin kuɗin da kake da shi, ga kuma 18,000 ga 36,000 nan gun 100,000 nan 180 nan 18,000 nan kuma ganin na 36,000 akwai 3,900 akwai na 7,700. Depend daga gani zaka iya ka siya, misali ki zaka siya. To kai yanda ba so kake ka siya ba, promoting kake so kai, to ko sai ka koma can da na gaya maka kai mining. Ma'ana in kai mining, bayan ka riga kai mining ka samar da shi kenan, ma'anar mining kenan ka samar da shi. To kana samar da shi kawai sai ka ce to bari zo bayan na samar da shi kamar yadda nake na zo nan gurin da aka rubuta sorry bari kansu din wannan daidai inda aka rubuta watching in viewers na. To viewers na ba, idan wannan ya kare zai kai min 500 kuma wannan zan ji na dora link ina, mutane su ma su kama kalla. Wannan yana kariya zan je na dora link ina na video na, ina dora link ina na video na. So wannan ya riga da ya kare yanzu. Abin da zamu je da next, kawai zan taba mana daidai inda aka, sannan muna da nan daidai nan gurin ba, daidai inda aka rubuta promote, kusa ido da kyau gani, zan muku watermark daidai nan gurin da aka rubuta promote nan gurin, bari ƙara watermark nan gurin da aka rubuta promote nan, shi zaka taba. So abin da ake da bukata a nan ba, ana da bukata ka zo ka saka link din bidiyon ka, misali ga inda aka ce ka saka nan gurin wanda aka ta upload din nan, sai ka taba shi kamar haka. So a nan gurin ba abin da yake ce maka promote video, aka ce ma to get video link, open your video on YouTube to sharing button, copy the link. Abin da suke gaya ma a daidai gurin da ke karanta ma nan gurin ba, ka je turancin da ke ba wani abu ne mai wahala da suke gaya maka ba. Abin da suke gaya maka nan farko dai abin da turanci ke fara cewa promote video, aka ce ka yi promoting din bidiyon ka. To get video link, yadda za ka samu video link naka, open your video, ma'ana ka je ka bude bidiyon ka in YouTube, ma'ana a daidai kan YouTube, ka ce sharing button, ka danna inda sharing button yake, sai aka ce ma copy link, ka ce ku copy link, sai ka zo ka dora musu a daidai nan gurin. To abin da zamu yanzu, bari mu je YouTube. Zamu zo YouTube, misali wannan channel din classes teach, wannan muna so mu copy bidiyon ta, misali muna so mu copy wannan bidiyon. So wannan bidiyon yana da 3 viewers, bari maka misali ka gani. Wannan bidiyon yana da 3 viewers, ka gan shi, sorry, ka gani 3 viewers yake da shi a daidai nan gurin, ka kula da kyau gurin, gashi nan 3 viewers, yadda za ka yi repost din kowanne window iOS. So 6 days ago, kwana 6 mutum 3 suka duba. To dan wannan bidiyon, dan wannan film din tabbatar muku da cewa abin da za ku yi gaskiya ne, zan yi promoting din wannan bidiyon, da next video zan dawo kuma in duba wannan bidiyon na gani da gaske an yi promoting din sa ko ba ba. Dan haka sai in je daidai inda button da suke magana, button nan gurin, button din a turanci ne suke faɗa, sai in danna shi haka. A dai nan gurin suka ce sharing button, ga kuma inda aka rubuta sharing, sai in taba. A cikin turancin na sun ce copy the link. To abin da za ka yi, ka zo daidai inda aka ce ma copy the link ɗin, sai ka taba shi kamar kana copy, sai ka zo ka dawo ba daidai gurin promotion din channel naka, sai in danne kamar haka misali, sai in fast, ma'ana na fast ne in ce add. To a nan gurin ba yana da buƙatar ka sa hankali a nan gurin. To kenan ma idan har haka za a yi, ka ga misali ga bidiyon na baran tsaye da shi, idan har haka za a yi, ba mu da enough credit da za mu yi amfani da shi, tunda an ce mana
an ce mana mai dai a ba mu 35 viewers ga nan gun 35 viewers 45 minutes ma'ana kusan minti ɗaya kenan sai mun ba da mai 630 kun gani 630 wannan sai muna da 630 coins. To abin da zamu yanzu ba sai mu koma baya kan mu yi art din tukuna nan gurin sai mu danna baya sai mu ji din aka ce mana watch ma'ana ne nan gurin sorry na watch video baran janye watch din video har ya kai 630 sai da muku baya baran yi post din video. Okay, babu kamar da ne maka magana cewar zan tara bitcoins ma'ana zan tara coins. Na je na kalli watching videos na tara coins da yake da adadin da yawa a cikin wannan abin na ya kai wajen 5,160. So din na tara kai 5,160 abin da zan yi a nan gurin sai in taba inda aka ce promote na kamar na gaya maka cewa gurin na ce maka za ka yi promote sai ka zo gurin da aka ce plus. So dama na riga na koya maka za ka kai kufin link na riga na kufin link nan na zo na sashi a nan wasu ta rubuta art. To da na ta art nan ba zo a nan gurin zai zo kamar haka. To abin da nake so da kai a nan gurin babar wannan shine bidiyon da nake so na can in nake so ga na yi promotion. So abin da zan yi a nan sai in taba daidai gurin da number aka ce mutum 35 za a bani adadin coins da nake da shi sai in taba kamar haka sai in dan kara shi misali in kai shi kamar mutum 50 sai kuma in dan kara mintunan ma in bashi kamar bashi wajen minti 30 haka din da ta koyi sai to abin da suka ce su caje ni in ka duba a nan gurin ba ka gan shi nan go 99,900 kawai za su caje ni ma'ana coins 900 da a caje ni. To mutumin da yake da coins kwaya 5,000 ina ruwan shi da wani abu na zan je kawai in danna inda aka ce promote nan ma'ana nan gurin sai in danna daidai nan gurin na hin ci don sai in taba shi kamar haka. So babu na riga da na saka wannan bidiyon ka gani barin da maka daidai nan gurin haka ne daidai kan YouTube barin da daidai kan YouTube idan ka duba daga nan gurin ba a daidai nan gurin barin maka wuta maka gani nan gurin akwai bana ka ganta nan ta fito ka ganta nan ta daidai kalar wannan. To sannan kuma idan ka zo nan gurin daidai nan gurin ma misali ka zo kan wannan bidiyo promoter din nan ka ganta ma nan gurin ga ta nan gurin ita ma nan ga ta fito. To babu wannan bidiyon na ya riga da ya adin abin da nake da bukata sai in jira in ga mutum za su duba shi. So misali ba kamar yanzu so ina maka nan gurin ba bari ka ga a daidai nan gurin bidiyon da na fara na ce muku mutum ne suka duba wannan bidiyon ya kamata saboda tabbatar muku da hakikancin cewa wannan abun yana aiki. Wannan shine ina da 3 viewers kuma sannan a 6 days ma'ana kwana shida aka yi post din wannan bidiyon amma kuma har yanzu mutum uku ne suka duba. To abin da zamu yi da ku a nan gwamba da na bidiyo zan dora da kan inda idan an riga da an yi promoting din wannan bidiyon ya riga da ya karu nan da awa 1 ko awa 2 ko awa 4 ko kuma zuwa gobe zan muku bidiyo ta nan zan fara in gaya muku cewa yana yi kuma sannan ina muku ya za ku samu watching time hours ma'ana ku haɗa awon ku da shaf ya shiga. Haka idan bidiyon ta burge ga dan Allah kai mun subscribing sannan ka yi wannan bidiyo Arewa Computer Science.